sarki mai zamani, yaye mana wannan yanayi. matsaloli ga su a zamani, Addu'a ita ce magani, kidnapping fyaɗen zamani, yaye mana wannan yanayi. ga rashin aiki na matasa, Addu'a ita ce magani, ‘yan ta'adda suna ta yin kisa, Allah ya yi mana yanayin. yan arewa mai haƙuri duka matsaloli da su a zamani. Addu'a ita ce magani, Allah ne wannan zamani, yaye mana wannan yanayi. ‘Yan arewa mu farga mu an